wani ba dan uwarka yaron zamanin nan ba ku da ni dauya ta ba ma ka fito kana zan yi wallahi baba jari ne dan ne wallahi baba ban san kai ne ni zaka zaga Allah baba wannan baba da Allah wannan hakuri zan ba za ka tsara ka kasance what sai ina kai ya za ka kamare shi ayya mi koma na ruwa mi koma na ruwa what alhamdulillah kai ya daga zuwa surki na ka wanka mashi mari haka ake yin gadi surikin ka ne haka ake yin tsaro to ya baba da Allah ka gare shirin shedan ne baba ka je zamu je baba zan dau mataki da Allah baba je ka sako min yata ka je baba da Allah kai hakuri je ka sako min yata baba da ka je ka sako min yata ta sako min yata baba da Allah dai a dai duba ban san wani abu ba ni da yaran zamanin nan ba ku da baba da Allah dai nace kai ka sako min har ni mai gadi ne ma abinda ka zo ka ko me zaka yi ba ki ba ni wana ko me baba da Allah kai zaman yata ya kaje baba da Allah Allah ka shiga ka sako min yata ka shiga ka sako min yata nace na ka shiga ka sako min yata baba da Allah dai ai hakuri baba shiga ka sako ta shiga ka sako ta what ya kaje gidan nan